ka roƙi tabbata akan gaskiya, ka roƙi arziki, ka roƙi ƴaƴa na gari, ka yi wa shugabanni addu'a Allah ya shirya su, ka roƙi Allah ya yaye mana wannan halin da muke ciki duk lokacin da ka zo yin buɗe baki. Allah zai amsa addu'ar ka matakar ka roƙi Allah tabaraka wa ta'ala. Shine wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qareeb ujibu da'watad da'i ila da'a. Ina amsa addu'ar mai addu'a idan ya yi addu'a, ina amsa kiran mai kira idan kira ne. Wasu malamai suka ce ma'anarsa shine idan bawa ya aiki to ni kuma zan amsa muku bashi lada, amma ka'idar fal yastajibu li, ni ma su amsa mun da wani kira na tafiya akan hanyar addini, wal yu'minu bi shi imani da ni la'allakum yarshuduna, ko Allah madaukin sarki ya shirye su. Abdullahi ibn Amr dan As